Jinjina mu jaddada aƙidar mu yan Atiku ne mene ma ba zai ki samu ba. Gani muke ba kai muke yiwa ba, kanmu muke yiwa. Don abin da yake faruwa yanzu a ƙasar nan, kusan zan ce mu muke ji a jikinmu. Kai yanzu in dan kanka ne, a yanzu baka buƙatan komai. Sarauta Allah ya ma, arzikin jama'a Allah ya ma, a duniya an san ka. To mu ne yanzu abin tausayi da bayanmu. Irin generation ɗin kuran kai daɗe, abin da kuka bari, ba ku taɓa tsammanin Najeriya za ta kawo yuwar haka inda ake ciki ba. To mu yanzu ranka ya daɗe, ba mu da abin da za mu bar wa na bayanmu. Kai ne kawai ya rage mana musa a gaba. Kai muka sani, kai kaɗai ne wanda muke da sauran tunani na hope wadda za ka cece mu matasa da muke tasowa yanzu. In ba haka ba, to sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi gwagwarmayoyi kala-kala, amma mai girma waziri gaskiya bai san mu ba. Amma saboda ƙauna da irin shauƙinsa da muke da irin soyayya da irin kuma yadda muke zaton adalci a wajensa, ya sa wannan abin ba mu sare ba, ba mu gaji ba, muka ɗora daga yadda muka tsaya. Ni ina ƙarama yayin mulki ban girma ba, amma na bibi lamarin shi da tarihin shi da abubuwan da ya faɗakar akan rayuwar gidan shi. Na koyi abubuwa da yawa. Ina karantar da mutane cewa wane ne shi, duk da ban san shi sosai ba, amma Allah ya sani mutane da yawa sun fara fahimtar me ake nufi da Baba Atiku, domin shine mafitar mu. Ƙungiyan kanku ne. Kamar yadda nake faɗawa yayana, na ce ni alhamdulillah duk wani abin da nake yi sabili da ku ne da kuma yayanku. Don haka kuma haka zan faɗa muku, domin ban ce akwai wanda ban haifa ba a cikin wannan zauren. Wannan aiki da kuka saka a gaba, aikinku ne domin kanku, domin ci gabanku da kuma yayanku da sauransu. Ba na Atiku ba. Ni dai sai in taimaka, in ba ku shugabanci na gari, na adalci, domin kullum roƙon Allah nake. In Allah za ka bani wannan abu, ba zan yi adalci, ba zan yi gaskiya, ba zan tabbatar da ci gaba ba. Ni Allah ka yi mini komai, na gode maka. Ba ni yin wannan abu domin tara to wani kudin ma zan tara yanzu. Jinjina mu jaddada aƙidar mu yan Atiku ne